zuwa yau fa na ji shiru ne har yanzu ba wani wanda muka amsa kuɗi ba ga da wani tsaya kasuwa tana nan zuwa a bani lau ya nawa ke so a bani lau na da nake so ba fiye ciya amma wannan lauɗin za ka yi daɗinta mai kyau ce fa sosai ce sporty shi ne ya wannan ai ba loud bane kai an gula da ma za ka ce wannan ba ana ba kasuwa mai kyau kai ya sun ci an ban kuɗi ya Ina sun ba kasuwa ya sun ci wallahi ya ban Allah bai amina mun wa al'amarin nan wai dan Allah yanzu wannan kare idan Allah ka duba yanzu wannan loud ne zan girman Allah wannan loud ne mu cuta aka kara a bayan garin wallahi mu cuta ne aka kara gascan a can wannan mu je ranka da je akwai wani wanda zai raina mana ya je ko ya ne ko da shi ya ne ba ya ga yi ne ba ne wai na aka ce ran bek na ya zo mun ba shi da in ka san me zai faru zan kashe muku gaddama akwai wani inji a nan NDA office wanda yake tantancewa za mu ji dukan ku da mu kwashe je ayo kama ugun shi mu je je ku dawo gara ko da gawo da gare da gare da gara ko da gawo ba da gare ko bisa gara ko da gawo ba ni na je gara ko bisa na je gara ko bisa na je gara take ba Allah ya wuce bisa na je gara wallahi na je gara ko bisa wallahi na je gara ko bisa Allah ya